jami'o'in Najeriya, wuraren ilimi da bincike mai zurfi na ilimi, a ce ba a taɓa samun jami'a ta gwamnati ta yi tunanin baiwa Maulana Sheikhul Islam Al-Sharif Ibrahim Salihul Husaini honorary doctorate ba. Sheikhi irinsa ba shi irin wannan doctorate ɗin to girmamawa ne ga mai bayarwa ba mai wanda ake baiwa ɗin ba. Amma duk da haka jami'o'in Najeriya sun yi ƙasa a gwiwa, sun kusa su makara, kuma sun kusa su yi kuskuren da tarihi ba zai yafe masu ba. Tun da aka yi Najeriya aƙalla mun san jami'a waje ne na bincike na ilimi. To tun da aka yi Najeriya da muka sani ba a sami malamin da ya ta'alifi da masu yawa da inganci a tarihin Najeriya ba a wannan zamanin ba irin Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Idan har jami'a fage ne na bincike da rubutu da zurfafa bincike, to kaga babu wanda ya kamata jami'a ta karrama a irin wannan majal ɗin. Duk wanda za ta karrama to koma bayan. To amma Allah subhanahu wataala cikin hikimansa yakan tanaji wani abu don wasu lokuta. Allah ya ƙi sai mafificin jami'o'i 'yan jami'a Maiduguri su rufe kunni, sai mafificin jami'o'in Najeriya watan jami'ar Ahmadu Bello, jami'an da kowa yake fatan a ce shi product ɗin wannan jami'an ne. Duk jami'an da ka fito in ba Ahmadu Bello bane to koma bayan. Kuma Allah ya ƙi sai a lokacin da tauraro daga cikin almajiran Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu, jagora daga cikin hadiman Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Husaini, wanda in ba dan tsayuwansa ba mun san ba abin da shehi radiyallahu anhu yake bukata daga wani Allah. Amma Allah yana hayya a asbab domin tabbatan abubuwa. To tsayuwan wannan jagora Allah ya saka mashi da alkhairi shine dalilin samuwan markaz ɗinmu da muke da shi a Abuja, wanda za mu iya cewa za mu buki kirji mu ce markaz ne na musulunci da babu irin shi a wannan ƙasa a cikin abubuwan da ya haɗa. Watan Alhaji Yayale Ahmad, wanda shi ne a yanzu pro-chancellor na jami'ar Ahmadu Bello, ya tsaya tsayin daka ya ga cewan a matsayinsa na pro-chancellor da taimakon sauran waɗanda suke governing board na wannan jami'a me ya kamata su ƙaddamar. Ba abin da za su iya ƙaddamarwa wanda ya wuce. Na tabbatar da suna da honorarium me ake cewa wato mafi girman dai ɗaukaka emeritus professor da shi za su bayar. To amma ba abin da ake bayarwa fiye da wannan. Shi yasa a janibin addini suka bincika, suka yi sabr, suka yi garbala, suka ga ba wanda ya dace da wannan sai Maulana radiyallahu anhu. To mu kuma a matsayin mu na almajiran Maulana radiyallahu anhu an ce yaba kyauta tukwici. Muka ga cewa dole ne mu yi tukwici ga wannan kyautar. Da ba domin mun yi ƙasa a gwiwa wajen sanar da shi ba, da shi ake wannan taron kuma wato da